fi zaɓin zama a gidan nan. Da gida musu zaman gidan ku ba. Ba wannan bane ko da amma ko da baki da uwa a wannan gidan nan baki da mahaifiya ba zaki zauna sabila da goma idan mahaifinki ya je ko ya zo ya same ki a gidan kin ga dai ba za a ci gidan nan babu mutum ba kuma an san mahaifiyarki Allah ya mata rasuwa kin ga kuma ke ya ce bayan da sa aiki canja mazauni ko ba haka ba amma dai na fuskanci ra'ayinki kin fi zaɓin zama ki zauna a nan babu damuwa Allah ya taimaka ba wai abu ne ba amma ki haƙuri. A za ka damu abin da ya To shi kenan. Kenan to. Ina ne zan tafi sai da safe gobe zan dawo. Ya ki tafi? Dare ya na san dole. Gobe ne ba yaushe? mai bikin tana jira na a gidan. Yau shi kenan? Wa ke jira ki? Baba na kila ya dawo kin ga bai ga da wuri daɗi ba. To ai irin hakan ne yasa wani ce ko ki zaki na zuwa kina dan zauna ki kuma kin ga dai duk abin da kike bukata ba za ki rasa ba ko? Shi kenan ni da abin da ke so ai shi za a yi ba kuma wallahi. To ni kan zan tafi. To sai da safe. A gaskiya da gida. Yawa. Gaskiya yarinyar nan tana so da samu. Shi kenan babu dama inda da bullo mata sai ta daure min kai. Na san magani ta na san yadda zan yi ita. Babu dama. Zuba ne. To kai. Za ki je gida? To. Ni yanzu na dawo. Ya labarin? Labarin da muka fara yi cikin fara. Ni gaskiya wanda ya ci ba. Ina kira. Kaga yadda kuke tare a cikin ina ce da kuke so gaskiya kuma kaga ina shiga mu da wasu kuɗi tana ganin kamar ina son ka kaga tana da Wai, su haiman ne? ana tare ba daɗi bai kamata a ce ina tare da ina Wannan tunanin ku na mata kenan. Wannan yarinya ce rabu da ita. Mu je kawai raka ki gidan mata ina ganin ko? kai da ba ta gani amma dai mu ce A mu je raka ki gidan kawai a can ma yi magana sosai. Kuma yarinyar nan da tun ɗazu. A, daga! Haba. Ai, tun ɗazu a nan wurin nake zama direki. Na je gida aka ce mu wai kin je aika. Shi ya sa kika gama na zauna a kan bakin nan kan kwana. Na san daidai yadda za a yi za mu haɗu. a wannan lokacin ma ka tare ni Wai ɗaya ma tuku. Wani labari na ji shi ya sa ma na ɗan tsaya daga nan wurin. irin labari Wai da gaske ne an kawo miki saurayi wani ɗan birni? iya na kawo min shi da kuma ina son sa Ni ɗin ba. Ya za kika cuce ni kika ce min yaya. Ke sa tun wuri na ce ki dinga kira na da ruwa-ruwa. Da ruwa-ruwa. kaga ina ganin ke da mutunci Zancen mutunci yanzu ki wurgar da shi gefe. Ni na cire na mutuncin na ban shi a banɗakin gidanmu. Ke sa ki gani na fito wani haka. A'a yanzu. Baka jin magana ruwa. Najatu. Dawo ta nan Najatu nace, dawo ta nan. Ruwa kai fa baka da mutunci. Ke Najatu je ki gida ma. Je ki gida. Baka da mutunci ruwa. Kai kullum akan magana da nake gaya ma kai ba za ka dauka ba kenan ko? Ba za ka dauka ba ko? Oh, kai kana kallon da dama ko? Kullum kana kallon da dama ko? Yanzu kai da ka zo nan kana ta azarwafi kana ta wani waye. Ni yanzu kai yarinyar nan kan kore kana son ta ne. Mutunci na ga za ka keta mana ni kuma bai yi ba. Ai baka keta mana mutunci gore in keta ma. Yawwa. Kai baka da mutunci ruwa. Tun da ka ji yarinyar nan gayanta da ya dawo ya ciwo ya tuwo da albishir. Tun daga nan sai ka zo kake ta mana haka. Dama ai tun da ban ganka mu da Lisa ba na shiga neman kai. Ai yawon neman ka na shiga ai. Wallahi yawan neman ka na shiga. Ni kuma ban barka kai abin da ranka yake so. Kuma in nan ba a baka. Ai na gaya ma. Yawwa. In na fahimce ka dai yanzu. To kake ka goya ma wancan baya. Na gobe? Na rantsa da Allah ƙaryan ka tashi ƙarya. Wallahi ka ci waka. Wallahi ka ci waka. Wallahi ka ci waka.
Me yake faruwa? Wallahi nake. Kin gani ma yanzu shi na rage anguwa ne. Shiru daga kwana biyu ba ki fito ba nace me yake faruwa ne ba ka zuwa wajen aiki ba na gani. Wallahi kin san jiki da jini wallahi ba na jin daɗi na kwana biyu na amma ki hakuri ba sanar miki ba. Ayya Allah sarki to Allah ya sauke. Yanzu da na sai na ko ne ma na musamman na zo wajen ki saboda wajen su abubuwa da ya a gurin ki. Kin san ne mutum da shi da zuwa aiki ne. Ina da Allah su yi ki bar aiki ne. Duk abin da kike so. An ci sai ba amma lafiya ba ta ce mun aiki ko na abu ne ko da ta wallahi ba komai ba ko dai na fi son dai ka sami da uzuri ne. ba mun zaki ba mun ta sai insha Allah ya kuma ne baka da lokacin kanka ma bilantana lokacin wani haba ya jabi ai gaskiya ne kuma ya zage ka na irin wannan kallon nan din na fada daga fadan gaskiya shi kenan sai ya da laifi ni gaskiya wannan abin yana damuna haba ka san kana nan ya jabi shine ba za ka kira ni ba baka nemen ba Paper. Me ya faru? Wani komai. Ka sa kuma me yake faruwa? Ni ba so kuma kana tambaya na me yake faruwa. Ai ka dawo ma ba za ka huta ba sai ka yi waɗansu abubuwan da ba shi ba. Wannan karatun da kake ban ga me amfanin sa ba. Ba office kake ba. Sai ka bari ka je office sai ka je kai ko? Ayyukan office din nake da rage. Gaskiya ai kuma ya muka yi da kai kwanaki akan zuwa office din da waɗansu ayyukan na ci a rai. To in ba na yi a gidan zan iya ragewa office din ba zai yiwu ba yi. In ba na yi a gida ai ba zan iya ragewa office ba. Me ne matsalar zaki? Na faɗa maka akan ka rage ayyukan kuma ka ce min ba rai yiwu ba. To na ji na rage. Ya kai ba za ka gane ba ne wallahi. To me ne ke damuwan ki zaki so da zaki ce ba zan gane ba. Amma ai ya kamata ka gane. Kullum ina fahimtar da kai ka kasa fahimta. Ni fa na faɗa maka ba zan iya rabuwa da kai ba. Shi ne magana. Ba zan iya rabuwa da ni ba kamar ya. Ba zan iya rabuwa. Mace za ta je gidan mijinta dama ya to ai duk inda kika ga mace da namiji a gida dole ba za su rabu ta nan. Dole za ta je gidan mijinta inda da bai wani gidan mijin da zan je ina nan tare da kai ka san fa ina son ka. Tsakani da Allah bai kamata a ce duk maganar da nake faɗa maka baka gane nufina ba. Ina faɗa maka. Kina son na? Soyayya ko ta gaskiya ma ta aure. Kenan ya Jabir, tunda har na faɗa maka ba gane ba, babu damuwa. Ya faɗa maka matsalar da nake ciki. Amma su kuke kullum
da rinka zama a cikin damuwa a cikin gidan nan babu damuwa ya zama. Suhaima, dama sauran ki ban sani ba. To, gara. Yau an tambayo min waccan, yau ga wata a gida tana so na. Daddy. Na'am. Hello. Allah ya yi. Sani. Yawwa, bismillah. Na ji shiru na ce yau shiru har yanzu baka dawo ba. Bari kawai yau gosulo ne kin san yau din sai a hankali. Ya Na yaro ne yake. Ka jabi ne? Eh. Ka ciki. Kira mu shi ba. Ya Jabir. Ya Jabir. Ya diga shi nan zuwa. To. Assalamu alaikum. Salam. Sanda da Yawwa. Bismillahirrahmanirrahim. To, Allah yana dawo lafiya. To, sanda da Yawwa, batun magana nan ne da muka yi da kai kwanaki. haka. To Allah ya yi na ji na same su suna cikin koshin lafiya. To, Batun magana yarinyar nan ba. Wanda muka yi da kai kwanakin baya. Dadi ummi ne. Yawwa. Ai ne da tana an wuce labarin ga daga zama abin tun da ta daya. Sai da tana an wuce shi wallahi. Na ai yanzu ma magana ta tsuwaye. To, Tun da yarinya a gona take. Kuma iyayenta sun ce duk sun yarda da duk abin da na yi sun amince. Saboda haka ne na gaya musu kace to magana ya sun baka. Da ya sana ci tukurin zo sami kan kiyama. ana wata ne ga wata dadi. To, dadi gaga Suhaima har ga Allah shakuwan da take tsakaninmu da ita. Har ga Allah ba kowace yarinya ce za mu shaku irin wannan ba. Ita Suhaima kenan. Ita Suhaima ba. Eh, har ga Allah dadi wannan zancen wancan a bari muga abin da Allah zai yi wannan da gida. Sai da yar uwata har ga Allah ni ban san ya zan yi tsakanina da yar uwata ba. Jabir, Na'am. ka kalle na wa matsayin mahaifinka. Ba na so ina samu ina ga maka magana kana jadi. Haka ne. Bai kamata a ci wannan magana zan kawo maka jadi ba. Haka ne. Ka fahimta? Eh, To in na ce maka wani abun fari ne ka ce fari ne. Ba na so in ce wani abun fari ne ka ce baki ne. haka. Ka fahimta? Na fahimta. Abin da kake so yanzu, abin da kake so yanzu ka fahimta. To, Zan tuno maka shekarun bayan da ya wuce. Kana ji na ko? Assalamu alaikum. Alhaji Garzali? Haji Sanusi? Idan ka jiyo? La ilaha illallah. Bismillah. Alhaji Garzali? Ina ta tambaya cewar yaushe zan ganka. Yaushe zan ganka ina je kofar gida shaidar kana nan in ga mota. Sai na je ban ga mota. Na tambaye yara a ce ba ka gani. To ba na san tun da na ga ina ne ka a waya ba na samun ka a waya. Na san cewa to kai ne saki. ai Alhaji Garzali ka bar kawai yanzu ai harkan alhamdulillah ai abin da zamu ci Alama ta nuna haka. ai kwarai da gaske Alama ta. ai ba na ganuwa ai Yanzu harkokin mai kyale shi hawa. ai ka bari kawai ai alhamdulillah ai duk wani sana'a da ka sani kwanakin ba ina yi ina cin Alhaji ai harkan nan da ka sani dare ni ai ta da kuma ai Allahu akbar. Alhamdulillah. To Allah ya sa albarka. to shi sai kai ma yana da kyau Alhaji ne wani Gaskiya. saboda hanya ne wanda ta samu sosai wallahi Ai ka san daman ni na fi kwarewa bangaren wake. Jan wake da farin wake. to yadda da san sana'a Ita nake yi. an zara nan Ana ana tabawa ka san duk shekara ma na kai yi ma'aikata ban gani da tayan bayi ba. to ka aika ka ma da ne ka ma musu wani magana ne ai da babu ne so tambaye ka kenan ce na ga wasu takardu ne Ai duk sabon shekara buri na in ga na ɗauki ma'aikata. Wancan shekarar 550 ɗauka, wani kuma 1,500. a wani ka ba Ai damuwa na ba na son ga matasa a zaune babu sana'a. Duk wanda na sa shi ne wata uku ya samu jari sai ce bai ka zo ka ci gashin kanka. za ka yi fita ai na san ka ai Ai Haji Garzali kullum Haji Sunusi kai Allah ya ba mu sa'a. assalamu alaikum Amuwa da kusa. abin da yake tafi da ni Lakin ka. Allah saka maka da alkhairi abin da kake na alkhairi da Allah ubangiji ya Amin. ka cika da ka cika da Allah amma wani abin da ka aikata ba kowane lokacin da zai ga aikata To, ne gashi ne kuma buri na a rayuwa ba na son na yi abin alheri idan ana faɗi.
Na fi son komai ya zan yi wanda na yi domin su ya sani. Ni dai na san abin da na san na yi shine na sai fili na bayar a gina masallaci. To ai abin da muka riga muka sani wannan mu ne zamu je muna yara wannan ganin ba kai ba. Saboda mun sani kai kana ba da na dama da na abuwa bai sani ba. Wannan haka yake. Yawwa ai da karin da kai da jama'a sai godiya. Wannan ai kaɗai daga cikin aiki kai mu ne zamu ba da wannan labari. Abin da kai ba zan iya yi ba. Kamar me ba? In ɗauki ɗani inda na yi ba in je ba wani kai kawai. Ba zan iya ka cika nan da jiwa wannan abin da yake gaya maka ɗanka wanda ka haifa ka kai shi kauye ka san halin da yake ciki ka san wajen wanda wani ka kai shi haka yake ina alaji a ni ba da iya ina alaji yawwa watan hausa suka ce da fure da furfura kwantan fura ya bisu dalili shine na farko wannan kanina ne ni na saki nono ya ce ba kuma abin da nake so da kai alaji musu a kullum a rayuwata addu'a nake Allah kai mini arziki domin na taimaka jama'a menene arziki abin da ka ci ka taimaki jama'a shine arziki wannan haka kudi daban rufin asiri daban arziki daban kuma kawai da ka gana kai shi ai kawai suna ya tara dukkan kawai da yake a bakin kwanta bunni ne ai bugu da ƙari ma ai da ka faɗi wanda ka ba ai shi sai ka ai ni da saki nono shi ya ce ya yi aure shekara 5 bai samu haihuwa aka samu akasi tsakanin matarsa da 'yan uwan matar shi yasa na ba da dana ce zauna da dana domin ne ya rage mata shi ni ne a gaban sa a biyu ne alhamdulillah to zuna ga su to na dawo layin ka alhamdulillah na ga su Allah ya saka yanzu babban damuwa na shi ne na san tsakanin ɗa da uwa sai Allah uwar ta sa gaba cewa lallai tana so ta gananta shekaru ba ta gani to shi nake nazarin je in dauke ta ne in kai ta ta gan shi ko kuma a'a dauko shi zan in kawo shi to ina ce lokacin da ba kai kai shi ba ni kai shi fa dai zaka iya zuwa yanzu kana da bin dauke ta je ta gan shi a kai zaka je ka dauko shi ka bai da ni na dage akan cewa ba za mu kawo shi ba to ai kai suka waya ai ba ita ba haka yake kai zaka je ka dauko shi kai musu wannan da sauki ne ai insha Allah karshen watan nan zan je dauko shi yawa Alhaji Garzali Naira. Alhaji Garzali Naira. To. Da ɗauko shi ka shi ta zo ta gani shi. To yanzu zan koma. Za koma? Zan koma. To Allah ya saka abin da ke cikin Allah da zamu waya. To ba da nagode. Allah ya saka da alheri. Nagode. Allah ya saka da alheri. A gaida iyala. A gaida iyala. Masha Allah. Nagode ba. Nagode. A gaida iyala. Madalla. Madalla. sa na ɗauke shi na kai shi wajen ɗan uwana kullum kukan yi waya bayan kun yi waya kuma na kan banki da sakonsa yana nan lafiya to me na tada hankali in ban kai shi wajen ɗan uwana ba wajen wa zan kai shi shi yasa da mun kwana biyu kullum sai na rinka ganin kina ta zuba kamar wani kanwa a dole ne in zuba mana ni ina son ganin shi ne kawai kwantar da hankalinki in dai mai sunan baba ne kwantar da hankalinki in Allah ya yarda zan kawo miki shi zan yi nazari ko ke fa amma kullum ko da lokaci na zo sai gan kin tafi da binde saboda Allah da annabi shi kadai kamar rai gashi da sunan ubana duk da haka ai kin san ba zan je in sayar da shi ba na sani kan amma ai ko da an ce miki kauye a kai shi satin nan in Allah ya bai a cikin gari shi yanzu na ji daɗi ba amma shi za da mun kwana biyu gaba ɗaya tun da mun na aure ki ban taba ganin ɓacin ranki ba amma kwana biyu da na ga ranki ya ɓaci gaba ɗaya sai da hankali na yi dole ne ai yaro nan shi kaɗai kamar rai kuma na sa sunan ma'aifina don san da nake masa ni shi za shekaran jefa na ji motsi na tsammani ko wani abu ne ya faru ko wani ne ya shigo ashe ke ni ne in na tashi na zauna na ga zaka duba ka gani ka tambaye ni ko ma meye ne sai in kwanta wallahi amma tun da ka tambaya shi ne na gaya in Allah ya yarda zan duba Allah ya sa haba yawa to ko kefa sai na ji daɗi a raina hanyar gida magana ƙarin aure na yawa an ba na yi haka ba zan ga fuskar ba aure nake nufi wancan ba magana motar da na ce zan sai miki kin san na gawo miki mota ai ta kake shi hada fuska dama mata ku nan kuka fi kauri dole ne matsalar shi ne dai ke kin iya mota baki iya kwana ba to yanzu ya zai to ba sai ka kawo wanda zai sani a kwanan ba to kuma haka ne fa wace iri kike so
wanda ake dan yayin nan ma. Ba damuwa za a sai muku irin taku ta mata. Insha Allah. In na ta'i zuwa da shi zan taho da motar ya zo shi da kanki zai kora. Shi kenan ma. Ba komai. Shikenan Allah ya taimaka. Allah ya albarka. Na gode. To ni yanzu zan fita. To shi kenan. Allah ya kiyaye. Allah ya yarda ki shirya abinci. In cikin Allah na fita da shi zan taho. To shi kenan. Yawwa. Ba to ko ke fa. Allah ya tsare. Amma kullun da ganki kin hada fuska kullun gankin hada fuska. Da in na shigo gidan nan da na zo ce Hajiya Maryam kamo ta nan ki ringa kwashe da dariya kamar tsohuwa za ta rama cizo. Amma kawai lokaci guda na ga kin hada fuska. Yaro shi kadai kamar rai. Kwantar da gashi da sunan mahaifina. Gaskiya fa. Gaskiya fa. To Allah ya albarka. Allah ya albarka. Alhaji salamu alaikum. Alhaji Gazali. Na gajiya. Ba gajiya an wani lafiya. Ina wanka sai nan ji an ce ka zo na ce to waduwa ta zo daidai da zama. Ai unguwan na kuma ya bace mu ai. Ikon Allah. Ai kwatance ne aka ce ai baka sani ba yanzu haka muna shirye-shiryen tafiya gida magana dauko ya ka da alheri. Da iyalai na nan da ya. Tana nan. Tare za ku tafi koko. Tare muke so za mu tafi. To Hajiya wasa ne? Ta yadda? Ta yi magana a ce ba za a ba? Uwar gida kan gida kenan. Gaskiya. Alhaji ai wannan abin sirri ne ai. Dole ne shi yasa na ce to gare. Alhaji Gazali naira. Gaskiya ne na san ka ba ka san wuri. Ya kasuwa. Alhamdulillah. Ya bayan saduwa. Lafiya lau. To Allah ya sa mu gama lafiya. An wani lafiya ku. Shiru kan lafiya kalau. Sami ku lafiya. Lafiya kalau. Ya hakurin rayuwa. Alhamdulillah. Sai da baki ganin sa yayi tafi kin san yanzu an shiga kaka. Dama ai. Magana hakari da waken suya yake. Sai a hankali. Alhamdulillah Hajiya dama ina so mu samu wannan rana mu yi wannan magana da ke. Alhaji Sunusi ya tashi daga aboki ya zama amini. Gaskiya ne. Duk abin da ya faru nawa yana kan gaba da ina nan da bana nan. Haka ne. Abin da nake so da ke duk wata amana da ke sanya ana ba amini. To na yadda da Alhaji Sunusi zai rike min amana. Haka ne. Na san kwanakin baya kin ji labarin rasuwar iyalinsa. Tabbas na ji labari yanzu ma abin da zan mishi taziya kenan. Ikon Allah. Har yanzu baka kara aure ba? Wallahi Hajiya kun bandu ba? Sai. Allah kuma da ta rasu wallahi. Ayya. Jikanta. Har yanzu kuma kana dan kana zaune ga yarinya a gaban ka kuma baka yi aure ba. Ai ban yi tunanin ma cewa zan kara aure yanzu. A'a. Ina ba zai yiwu ba ai. Ba zai yiwu ba. Ai na gari ba zan taɓa samun kamar ta ba. Ai ba a bari a kwashe. Ina ga halama sai ran da muka tura maka gayyata in ka zo ka samu na auren ka ne. Ni? Tabbas. Ai ba za a ce an zama ɗaya ba a sosai ma kuwa. Damin a rayuwa akwai jarrabawa ko a ɗauke ma ɗa ko a ɗauke ma mata ko a ɗaure ke ma uwa. Kuma ba a bari a kwashe duka. Saboda haka wannan jarrabawa ne. Allah ya ji gan kubundu. Allah ya gafarta mata. Ta mai san addini. Amma ka yi haƙuri ka daure ka yi nazari ka ƙara aure. Hajiya kamar yadda na gaya miki wannan Alhaji Sunusi Aminu ne ya tashi daga aboki. Alhaji Sunusi kamar yadda kake hidima a gidana ina godiya Allah ya saka da alheri. To ga ƴaƴana nan ga iyalai na a rike min su amana. Ina nan da bana nan gidanka ne. Za mu tafi da Hajiya za mu je mu ɗauko wannan yaro. Kuma abin da yake tafiya shine ka san na je bana ma kwana a garin sai in dawo. Amma wannan karin nayi nazarin tun da garinmu ne na je zan dan kwana biyu kan su ce da zuwa na dawo. Ko ba haka bane? Domin in ziyarci ɗan uwa da abokan arzika. To shi yasa nayi nazarin za mu tafi taron da ita domin mu je in dan kwana biyu sannan na dawo. Saboda shi dan uwan nawa bai dan ji daɗi ba amma ina kusa da shi ka san sannu ba ta ce da ciwo takan sa mara lafiya ji daɗi. To shi ya kawo na ce zan je dan kwana biyu a can. Ina godiya da wannan ziyarar da kawo Allah ya saka da alkhairi. Ai ya kamata ma ita yarinyar kuma yar wajen sa ko? Hajiya za ku wannan magana ko magana. An zama da yayi. Baka ji ba. Abin da yake tafiya shine yar wajen ka nake so ka dada ita gidana. Domin me su zauna a nan ma gidan su. Na ka to sun saba ma da wannan yaron. Ina shi kana so su fita da wannan. Insha Allah. An gama. Yawwa. Ai ko ne na dauki na kai na san na kai gida. Sosai ma. Yawwa. Ai mutunci ya wuce nan ai. Kwarai kuwa. Kwarai. To menene kuma Alhaji Gazali? Allah ya saka da dai. A dawo da ita nan da kayanta da zauna a nan gidan su. Ga sun saba da Amir ma. Sosai kuwa. Domin ana iya biki. To Allah ya rufa su. Na san insha Allah ko na kauta na ai da marga tana nan da bata nan na san Allah ya ba mu. Sosai ma kuwa. Wannan kuma menene abin da hankali ba. To Allah ya saka da Masha Allah. Allah ya sa Zan koma. Za koma.
CS dan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaushe yanzu nan ba ma kasu ba